duk bakin da ya kunci insha Allah wata rana zai dariya. Ai ni ya kamata in miki tambayan nan. To amma umma kina ganin za ta bayar? Ai gwadawa za a yi. Hajiya ba za ki taba gane abin da ta yi ba duk bayanin da za mu yi miki anan. A'a to a gaya mana ni dai na san yarinyar nan ba wani abin da take yi. Ta yi kisan kai. Wata kashe? Neman duniya. Mama shi mai laifi ba rubutawa ake a goshi ba a gane shi. Dan dai kawai ba mu da gata? Ba ke fahimce mu bane. Ki yi haƙuri. Barawo da saka kura da shan bugu sai da suwan cananka ba a san inda lissafin yake ba. Menene makomarta da mahaifiyarta kuma menene makomarta kuma menene sakamakonta ita da waɗanda suka kama ta. Neman duniya. Yaya ake ciki? Akwai makudan kuɗi da shi makashin ya yi awon gaba da su. Yana ɗaya daga cikin abin da za mu yi amfani da shi as evidence. To a guba aka sa a ciki. This is the last time I'm going to warn you. Wallahi ranka ya daɗe ban san komai akan wannan ba kuma ba ni ne kisan ba. Menene tsakaninki da wannan mutum? Wallahi ba ni ne kisan. Kin tabbatar da abubuwan da kika gaya min gaskiya da gaskiya haka ne? Yin imani da kuma ikhlasi da Allah shi ke kai. Musulunci ya ce ku rike mun kuɗi ku hana ni? Haka zalika masu yi magana na cewar babu maraya sai rago. Rayuwarta da na mahaifiyarta sun tsinci kansu ne a cikin tashin hankali. Neman duniya. Ya zama wajibi da a kawo ta domin akwai tambayoyin da ya kamata a yi mata. Don mu samu cikakkiyar hujja. Ni kaina na yi tunanin hakan. Ku kyale ni in tafi gurin mama na. Akan me zan baki bayan kin aikata aika-aika? Tambayar ki ake ki faɗa mana gaskiya me ya faru. Get out! Wallahi ba abin da Za ki faɗa ko sai jikinki yayi laushi tukunna. Labari da tsarawa Ahmed Kabugawa, daukar nauyi Gambakar mami. shiryawa Ahmed Kabugawa, mataimakin mai bada umarni AMI Record, ci gaban shirin Imam Raka 2020. Na musamman ne. ba ta iya zuwa da kanta ba. Yayi kyau wannan ruwa. Wace ce wannan? Kamar me? Ni ce sala shiga ku cikin wannan halin. Bada umarni Dan Juma Kabuga. Yarka ce fa kai ka haife ta. Shi ne na janyo miki matsala. Ko kin sa wani abu ne a ciki? Wannan ba hujja bace. Neman duniya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Karmami Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai dukar zo muku duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Neman